Zik ga ka a cikin shirin labarin masoya D1. Me za ka ce ga 'yan kallo kuma da abin da wannan shiri ya kusa? Wannan shiri ne gaskiya na ya fara burge ni da ban ga a cikin ragowa ba, amma dai ya fara burge ni kuma da alama jin daɗi. Baby. To muna jin ka kai kuma Prince, me za ka ce kana cikin shirin labarin masoya, shiri wanda zai yi ainihin ɗaukar hankali. To me za ka ce? To da farko da fari da zan gode wa Allah da ya ba mu dama muka fito a wannan shiri, da ba mu iko kuma muka fara ɗauka. Yanzu masoya muna neman mana addu'a, ku ce mu da addu'a akan wannan shirin da zamu muke ɗauka na labarin masoya. To sunanki Amira, kin fito a matsayin Ilham a labarin masoya kuma D1. Me za ki ce wa 'yan kallo, wani irin tanadi kuka wannan shirin? Ai abun baya faruwa. Ai misalin sama ba zai yi a baki. Kawai dai dan kallo zai duba ya gani. Shi zai duba. To a wace tasha kenan? Labarin masoya TV za ki ce ko kuma to? To sai dai masu kallo sun ji. Ga yaran restaurant. Sunanka Hussein, ka fito a yaran restaurant. To amma me za ka ce wa masu kallo? Wani irin abu za ka ce musu? Ina masa albishir cewa su kasance da wannan shirin, insha Allah.